ku danna subscribe domin samun sabbin waƙoƙinmu na Sahu Kuspa a YouTube channel ɗin mai suna Mr. AI Hausa. Muka zo aka gamu da ƙaunar ki zabar mu, ke kaɗai kike iya jin mu sanda muke ta sun kukan mu, dan hidimar kuɗai aka yi mu da kwaran kwasa ba raba mu, nan muke ta narka kuɗin mu musa lafiya da jikin mu, mun san ki za ya kai mu inda zuwa ya gagare mu, sai ya dace mana hannu sannan kira ba mu da kanmu da danan na debacin da shiri dan bisa kanmu, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki. Ya Allah kana kallon mu, kai ka sanya bukatuwar mu, ranka ne mafaɗinmu, soyayyar kana ta ziga mu, mun tabbatar ka so mu, tunda ka ba mu san manzanmu, tabbatar da mu ya kare mu, kada da zargaje niyyar mu. Allah ninka salatinka, addadin buwayarka, gun Ahmad bawanka, haske daga zatinka. Allah ninka salatinka, addadin buwayarka, gun Ahmad bawanka, haske daga zatinka. Allah har alaye, mai kyawun halaye, ashabu da sufaye, isa da buwayarka. Allah har alaye, mai kyawun halaye, ashabu da sufaye, mai isa da buwayarka. Allah ka sanya ubanmu mazubincin al'amuranmu, shi ka bai matarbi madadinmu ta shi muka samu, kusfawi umar namu a cikin ka ya buɗe ganinmu, shi yana tijjani mu da aljiyali karimu, mubarasi shakbara gausul wakati baramu. Sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki. Sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki, sai da salamu alaiki na faɗi mawasa daiki. Da ke muka zo aka gamu da ƙaunar ki zabar mu,